students, and I'm talking on behalf of the students. Government should please hear our cry and come to our aid. Thank you. Which school are you from? I'm a student of Kaduna State University. What is your name? I'm Azubala Astro. From which state? Kaduna State. Where are you studying? I'm schooling in Kaduna State University. Which course? Agriculture. The minister, I left. Woman. I'm glad it's booming. An ex-staff of Defense Industries Corporation of Nigeria. What happened on Monday was needless if the government would have a listening ear and accede to what the populace are talking about. Oh, my name is Adedeji. I was going to Kaduna for Muni passenger dam kata so daga Abuja zuwa Kaduna ranar Litinin 28 ga watan 3 shekara ta 2022, wanda akan hanyar mu ta zuwa Kaduna aka samu nasarar kama mu. Tun daga lokacin zuwa yanzu muka san irin halin da muke ciki. Akwai mata da ƙanan yara, akwai tsofaffi wanda yake ba su da lafiya, akwai mu karan kanmu wanda yake shekaru sun fara tafiya, muna cikin wani irin hali na tsada kai. To don haka muna kira ga ƴan uwa da abokan arziki da kuma isa gwamnati, da a dalilin da muka shiga wannan hukunci na rayuwa, da shi wani abu na gaggawa dangane cewa irin bayanin da zai sha shi ne akwai korofe da suke da shi, ya kamata gwamnati ta neme su, ta ji korofinsu, kuma ta samu ta warware musu al'amuran da suke damunsu.